gari kiza na furta, kunne ya zamto sauraro, hankali fahimta, ko suna zagon kasa mai so na rabuwa da ke ba za na yi ba. Duk abin da Allah ya kaddara tilas ne, ko suna so ko ba sa so zancen haka ne. Kanana ka Allah da nashi kaddara ne. Mun tsallake ga tirakun so ko suwa ne, zancen makarfe mun kauce ga masu yin zagon kasa. Yes. Na tabbata mutane za su ga zagon ƙasa, kuma idan sun kalla ma da idanuwansu za su tabbatar da cewa lallai fim ɗin zagon ƙasa ne. Na buga rol a matsayin mai gadi a wannan fim mai suna zagon ƙasa, matsayin wato Garba mai gadi, wanda kusan in ce ni ne sirrin gidan. A duk abubuwan da suke faruwa na cin amana da yaudara tsakanin wato shi kanan miji da shi wato mai gidan kenan da kuma matan mai gida. Tauraro ka ce tauraro na zan bashi, tauraro 5 zan bashi. To na bashi, to ni na kara mai lamba. A saboda na san mai na shirya ne. Ba karami ba kuwa, tun da ganna ya yanzu baka ganna a kwance ba. Sai gani sai hange tafiyar mu ba ja da baya. Mun yi nisa kan Zamantakewa ta da ma'aikata ta ba ta matsala, kowanne ina cika mai tumbinsa dam yana cin abinci. Haba wa inda mai kwamfani ai duk muna tare da ku, sai kowa ya iri tun da wannan abin duniya ake gaya ma ko? To alhamdulillah a gaskiya babu wata kalubale da na fuskanta a cikin wannan aiki da muka yi, daga wurin ci sha, wurin kwana da duk wani abu na walwala. Gaskiya abin da ya burge na wannan aikin shi ne duk lokacin da nake bukatar abinci ana Da ni na yarda da kai mu guje wa sharrin zagon kasa. na samu mai albarka, alkawar na so na ɗauka. Ka san ina ƙaunarka, in dai da nisan kwana wallahi zan aure ka. Alkawar na so na ɗauka, ba ja da baya. Komai na ce ki yarda bai saba addini ba. Jarumai ban da matsala da kowa. Haba ƙwararru ne sosai. A yanda za a gane ƙwararru ne tun daga kamfanin da aka ɗauka wanda za a saki fim ɗin, wanda kamfanin kuma da ta shirya fim ɗin ai ba ƙaramin kamfani ba ne. White House Family. Adam A. Zango. To sakon da zan ba masu jiran wannan fim din da su wanke idanuwansu su kuma tsere tunaninsu, wanda yake ganin akwai wani abu da zai iya dawo da shi bayan na tunani, to ya zama komai na mutum a natse yake, don wannan fim din gaskiya zai ya kunshi abubuwa da yawa, akwai message, akwai sakonni da yawa. Sannan kuma wannan fim din gaskiya an daɗe ma a masana'antar fim industry ba a shirya fim irin a ce da season film na Hausa wanda ya kai irin wannan ba. So da ina mika sako ga masoyanmu masu kallon mu da kuma masu bibiyar al'amarinmu da su fahimci cewa wannan fim din da muka shirya mai suna zagon ƙasa an daɗe tun da aka fi masana'antar fim industry ba a yi fim din da ya kai shi ba, in dai a season film ne. Ai kowa ya wanke idanuwansa. To ina godiya. Zagon ƙasa, zagon ƙasa. mu je pick up action. Gashi nan, wai shi zai mana fyaɗe yana ta bibiyan mu. Ɗazu. Yaran nan kana ji ko? In ga ma gaskiya, in tsakani da Allah. Sun yadda zobe. Ƙarya ne kake mu da abin da ya ga maka ƙarya za ka yi musu. Dama ku ne masu lalata mana yara a gari. Nuna min abin da za ka yi musu. wallahi. Sai na gani. Kala na ɗaukar. Tabbatar. Kala ne. Kana ganin wasa nake ma ko? Da gashi ka buga.